Me ake nufi da murjani? Murjani kalma ce ta Larabci wacce Hausawa suka ara daga wajen Larabawa. Larabawa suna cewa murjan, Hausawa kuma suna cewa murjani. Murjani dutse ne da matan Hausawa suke kwalliya da shi wajen ƙawata kwalliyarsu. A cikin kwalliyar Hausawa ta gargajiya akwai kayayyakin da ake cewa kayan ƙyalli. Duk abin da za a sa a wuya ko a kunne ko a hannu, murjani yana ɗaya daga cikinsu. Dutse ne ja kuma mai ɗan tsayi wanda ake shirya shi, wadda a da sai isasshiya 'yar sarauta ko 'ya'yan masu kuɗi ne suke amfani da shi. Sannan kuma akwai gajeren, dogon shine murjani, gajeren kuma ana ce masa kukurba. Shi ma Hausawa suna amfani da shi, matan Hausawa suna amfani da shi wajen ƙawata kwalliyarsu. Sannan akwai banda ƙabilar Hausawa, akwai wasu ƙabilu da suke amfani da murjani, su kuma suna amfani da su ne yawanci a masarautunsu. Kamar mutanen Igbo da Yarbawa suna amfani da murjani wajen ƙawata kwalliyarsu ko kuma yana nuna irin sarautar da wannan ƙabila take da shi.